Tsohuwar matar Adam A. Zango maman Haidar ta janye kalaman ɓatancin da ta yi wa Adam A. Zango bayan hirar ta jiya da Hadiza Gabon. Assalamu alaikum masoyana, wannan bidiyon naku ne. Baran yin sauri, I want to make this video as fast as possible. Ana tagging ina tun jiya da interview da muka yi a Gabon showroom ya fito tun tsakar da ake tagging ina zuwa safen nan. So I've sent comments. Ina duba comments. I'm the kind of person who checks comments. Kuma ina replying comments to masoyana because it's not easy for mutum bai san ka ba, bai taba ganin ka ba, bai ma san inda zai ganka ba, amma kuma ya soka. It's not easy. Yes. So shi sa nake son in wannan video because maybe wasu, it's possible wasu daga cikin masoyana sun yi finding wasu words ina offensive. So ina so in clarify ne su gane what I meant da na faɗa wannan magana. Magana na farko shine da na ce I got married to the wrong person at the right time. Ba zagi bane. I didn't curse anybody. After all, ba zan zagi uban ɗana ba. In ma zan zage shi ba a gaban duniya ba. Yes. So if he was the right person, da yanzu muna tare. If I was the right person, da yanzu yana tare da ni. That was what I meant. Abin da nake nufi kenan da I got married to the wrong person. Da kuma nace at the right time is nayi aure ina da kankanin shekaru. Ban kai 20 ba nayi aure. I was still in my teens. Da nayi aure ban kai 20 ba. Yes. So shine nake nufi da I got married to the wrong person at the right time. And magana kuma na biyu shine da nace I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Haba wasu kamar suna jira na kin kai 40, a'a wata mace ta yi kin kai 48, wata 50. Sister, brother, 50, 40, 80, 90, whatever. As far as ina da rai, kuma idan Allah ya bani tsawon rai, wannan shekarun zan kai su. After all, ni ba mutum bane mai ƙarya shekaru. I'm not those girls da suke da shekara 20 da suke da shekara 30 suke cewa da 25, 26. Duk da ni camera ma, both phone camera da camera da muke movies da shi yana sa ni girma. I look smallish more than you can even imagine. A zahiri, wanda ya sani. I look smallish than yanda kake gani na a normal camera kaman wannan da kuma kamar da muke filming da shi. A ce ma na kai 40 din. It's a privilege. Mahaifiyata ba bata kai ko 35 bata bar duniya. So it's a privilege. It's a privilege. In ma na kai 40, it's a privilege cewa na kai wannan shekarun still looking alhamdulillah healthy and chasing my dreams. Don't you think so? So for you saying na kai 40, na kai 50, na kai 60, unka ga dama ku ce I'm 100, that is your problem to deal with, not mine. It has nothing to do with me. Kun gane? I didn't say ni Amina Obasan ban ce I'm 20 but I said I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Duk abin da aka sa S a gaba, it means abu da yawa. It can be 32, it can be 33, it can be 34, it can be 35, it can be 36, it can be 37, it can be 38, it can be 39. I didn't say I'm 30, I said I'm in my early 30s. Which I am, for God's sake. Kuma it's not like I was cikin magana na faɗe shi. I wasn't saying it to prove to anybody my age. After all, ba right in kuwa bane ya san shekaru na.
You can give me all the ages a duniyan nan. That's your problem to deal with, not mine. So like I said, wannan video na masoya na ne wanda suka maybe maganan da mutane suke ta faɗi suna ta juya maganan, dama ni na saba in ne magana a juya shi. Amma bari kawo muku wani example. Ex ina da tsohon mijina wani lokacin idan yana video yakan ce bai yi sa'an matan aure ba. Has anyone asked? Ban taba ganin wani yayi magana akan wannan ba. And mind you, ba wai kafin ku ƙara fassara ni don kun saba, ina kawo muku example ne. Me yasa idan shi yana yawan faɗin wannan kalmar ba ku taɓa for once in ga wani yayi comment ya tambaya me yasa kake wannan kalmar ba? A'a, Amina ta ce she got married to the wrong person at the right time. Ya zama laifi. If I was the right person for him, da yanzu yana tare da shi. If he was the right person for me, da yanzu bana tare, da yanzu yana tare da ni. But we are not. That is what I meant by I got married to the wrong person at the right time. Abin da nake nufi kenan, as simple as that. Amma wasu daƙiƙai daga cikin mu suna neman su fassara. Well, you can translate it daga yau har Mahdi ya bayyana. That is your own problem to deal with. Ba matsala ta bace. You keep putting your eyes on me while I keep chasing my dreams. Shine kawai. So da Allah masoyana, that's not what I meant. Ba zagi bane, ba kuma magana banza bace. No. Ba zagi bane, ba magana banza bace. Maganar age kuma mu bashi ma, you can dama sun saba. Sai ka ga yarinya ka ganta yanda ka san ita ta yanke ma Najeriya cibi. In ka shiga wannan dinta page ɗinta, ka ganta tsohuwa mummuna. Wai amma ita shiga comment kawai tana ce miki wai kin tsufa. To ki ba tsufa iyayen ki suka tsufa? Da haka kike? Da aka haife ki jaririya ce ki. Yanzu kin zama budurwa. So what is your problem? Even let's say I'm even 40. Even if I'm 40, what is your problem with my age? What is your problem with my age, for God's sake? Menene matsalar ku da shekaru na? At least idan ma let's say a ce I'm 40. Allah ya min ni'imar da kina nan a cikin gidanku baki da shi. Na yi aure, na haihu. Na yi aure, na haihu. So, just come on guys, da Allah. You people should just get a life, da Allah. And to masoyana da Allah. Magana nan da na faɗi, that's not what it meant. Ba wai magana ko neman ko in zaga bane. Ba wanda ya san yanda nake da tsohon mijina. Ba mu da problem. Masu cewa a'a sai da ya aure ne na zo ina wannan interview kuma an yi shi kusan wata 2 a baya. Ba yanzu aka interview din nan ba. Wanda suke following page ina za su ga hoton lokacin da muka interview din. Akwai hoton da muka dauka ni da Antadiza a page ina. Ba yanzu aka yi interview din nan ba. Kusan wata 2 da suka wuce ni. Ba yanzu bane. Dan girman Allah ba yanzu aka yi interview nan ba. Dan Allah. Ku daina sa ni cikin drama ku na maganar tsohon miji na yayi kaza. Yayi aure, muna mai fatan Allah ubangiji ya bashi zaman lafiya da matar shi, Allah ya ba zuriya da ba. Allah ya kauda hauda bala'i. Dan wallahi tallahi ba hauda bala'i da ya wuce en social media ma. Ku din da kuke pretending kamar da gaske, you are the same people da yau wani abu zai faru. Ba ma fata, wallahi da ku ne za ku fara posting kuna zagin shi. Ku za ku fara posting ku ta zage shi kuna kiran shi mai aure saki. Sai ku dinga pretending kamar kuna san shi bayan ba san shi kuke yi ba. Dan Allah ku go and get a life da Allah. Ku je ku nemi abin yi da Allah.
rayuwa it's not about kullun kana kan TikTok kawai kana mutane bad comments. They are more to life than wannan wawancin da kuke yi. Masoyana kuma, I love you.